Gidauniyar Kafilatul Muhabba ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin masallacin ƙasa da ke Abuja reshen jihar Gombe, ya gudanar da ranar tufatarwa wadda ya gudana a babban masallacin Juma'a da ke karamar hukumar Doku a jihar Gombe. Gidauniyar ta mika hannu wajen rabawa mabambanta mutane da suka kai 500 tufafin sakawa da kuma kayan sanyi a daidai wannan lokaci, da a gefe guda reshen mata na kungiyar da ke reshen jihar Gombe suka raba makamancin wannan kaya guda 100 ga marayu da ke cikin gida. Yake jawabi, sakataren masarautar Doku wadda ya wakilci mai martaba sarkin Doku ya yaba da kokarin gidauniyar na raba kayan a daidai lokacin da ake bukata, inda ya buƙaci sauran ƙungiyoyi da ke sassa daban-daban na ƙasar nan da su yi koyi da gidauniyar Kafilatul Muhabba. Gaskiya mun yi ƙoƙari, kuma ƙoƙari da nake faɗi abu ne na hakan yau na rayuwa, ka ɗauki abin da ke addinka ko kuma naka ka yi amfani da shi da fi sabilillahi don ka taimaka wani ba tare da wala hakika muna godiya. Muhabba ya kuma shawarci membobi da sauran 'yan kungiyar da su ci gaba da ɗabbaka wannan sunna. Manzon mu mai tsira da aminci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna muhimmancin wato tufatarwa a wata ruwayan manzon Allah na cewa mutum ya suturtar da wani, to shi ma gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai suturta shi. Adamu Ahmad Yarma, wadda ya jagoranci gidauniyar madadin shugabanta na reshen jihar Gombe, ya yi kira ga daukacin al'umma da su ci gaba da yada wannan sunna ta raba makota, 'yan uwa da mabukata tufafi, musamman a wannan lokaci na sanyi da ake ciki, domin taimakon juna da kuma jin kai ga al'umma baki daya. To, masha Allah, Malam Isa, me za ka ce game da wannan taro da wannan rana da ake ciki? To, wannan taro sai mu ce dai Allah ya saka da alheri da an kai mana, Allah ya kuma wanda ya asasa wannan abu ana yi, Allah ya saka masa da alheri. To, amin. Bin da muke ba za ki. To, masha Allah. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulaziz Abdullahi.